idan baka ba wa masu bukata ta musamman abinda dokar da aka sa mata hannu 2018 da 2019 din na respectively zuwa ka karya doka. To wannan shi muke fata mu ga cewa ita gwamnati daga bangaren ta ba da kulawa ta musamman akan abin da ya shafi dokokinsu, ta abin da dokar nan ta ce a bada to a bada. Sannan abin da ya shafi haƙƙoƙinsu bayan doka, haƙƙi gwamnati ta sauke haƙƙi a kansu. Mutanen nan dai mu lafiyayyu suke haifuwa su, ko kuma lafiyayyen ne zai koma su. To in gani kake yi kai baka da shi a gidanka kuma kai ba shi bane ba, to ai su ma ba so ba su kai ba. Na daga cikin abin da ma yake bata min rai, idan wasu lokuta wani in ka kalle shi zaka ga ko dai sakaci ne na iyaye da ba su gane muhimmancin abin da Allah ya ba su ba. Sai mutum ya haifi 'ya'ya 5, amma idan da akwai mai matsalar ido sai ya ɗau 4 gaba ɗaya kai su makaranta, shi wannan mai matsalar idon sai sa shi bara. Idan mutum ya haifi 'ya'ya 7, ɗaya yana da polio baya iya tashi, gurgu ne, sai ka ga su wa'annan lafiyayyun an kai su makaranta, shi kuma wannan an bantar da shi. Bil asali ma shi wannan mai matsalar mai bukata ta musamman ko na kasashen shine zai je a ji tausayin shi a bashi bara sadaka da kuɗin da ya samo da su za a biya ma wa'annan lafiyayyun wasu bukatu. Kaga shi wannan shine kadara, ka kashe rayuwar shi. To abin da yasa damuwa take damuna, na farko a duniyance, shin wai baka da hankalin mutane suna kallon ka a duniyance ma kawai? A lahirance mu koma musulunci, shi wannan ɗin bai da haƙƙi wurinka? Bayan bai haƙƙin kanshi da ke wurinka, abin da ya je nemo ɗin nan kake biyan buƙatan wa'ansu da baka tunanin haƙƙin shi ne? Me yasa baka ba shi haƙƙin shi baka gina rayuwa ta? To kullum idan na kalli rayuwar yadda ake tafi da mutane masu buƙata ta musamman, in banda na taso a ciki kuma kullum ina sabgoginsu, da shi ne abinda kullum zai rika sani hawaye. Amma faɗi tashi a cikinsu da kuma sabo, kaga yau kaga gobe kaga jibi kaga gata, ya sanya ina ganin ba komai. In Allah ya yarda, Allah zai kawo ƙarshen wannan abu. Su ma daga gare su akwai laifuka. Idan ka zama da kanka mutum, dole kowa ya ɗauke ka mutum. Wata rana muka je masallaci, ina cikin motan ma da marigayi Malam Habibu Babura, sai aka taho ana tura shi, sai wani mutum bai san shi ba ya ɗauko ɗan abu daga ajihun shi, sai yake neman yin aje mai kusa da kujera ta. In baka ma sai ya aje, sai ce kai alhaji sai ya waigo, sai ce nawa ce wannan ka bada? Sai mutumin ya shiru, 200 ce. Sai ce to ainihin in na tashi yanzu sai in baka 20,000. Sai mutumin ya ce to ranka ya daɗe ya haƙuri. Sai ce ni ba gurgun da ake ba, ni mai bayarwa ne. Sai muka turo muna dariya, duka shi malam mutum ne mai barkwanci, da muka shigo mota sai ce shaibu na ce Allah ce waki talba, inda ai shi ne talban Babura. Sai Allah ce waki talba, ya ce ka ga wani ya batan kai? Na ce lalle mala ya batan kai, da ni na san da a motar nan da kuɗi da sai mun bashi. To mu malam ya nuna mana mu zama mu, kuma alhamdulillahi la fara kullum gani muke mu ne. In fact na haɗu da ɗan siyasa, muka haɗu da kwamishinan nan na matasa Kabira Adola Koya, honorable. Ni in ba haka nake ba, tafa nake, sai nawan kakan akwai matsala da ce to ai it's possible ni ma in zama kuje Eagle Square
a buga takin Najeriya a ce za a rantsar da shugaban ƙasa Shaibu Halliru. Sai ka zama da kanka kai sannan mutane za su gane kai ne. Amma in ka su mutane masu bukata ta musamman da kullum kake da salama ya taimaka man ka kashe kanka. Wannan ɗan ƙaramin da kake da shi kai maza ka sa ka tura za ka bar wurin. So muna kiran su da babban murya yawa duk da larurar da ke jikinka kai ta ganin cewa za ka iya. Bayan kana ganin za ka iya to kuma ka fara. In Allah ya yarda za ka je da yadda za ka ce. Wannan shine babban kira na wurin su. Wannan mai adaidaita sahun da ka tarbe ka ce da Allah bari in dan makale nan idan ana biyan naira 80 sai ka ce zan baka 50 da Allah amma nan gefe zan tsawon. Lokacin da ka makale haka ake ta tafiya da kai aka zo overtaking wani ya bugo nan, wannan 30 din da kake cikawa ka hau ka zauna inda kake ita za ta jawo maka 55,000 so 2 ko 3 150,000. ita za ta jawo maka miliyan 1,200,000 ko da 600,000 ko da 800,000. kuma sannan har abada ba za ka ƙara riƙe bayan gida ba za ka ƙara riƙe fitsari ba. kuma sai an ɗauke ka an ɗora a kujerar sai kuma an ɗauko ka an aje. kuma kujerar ba irin kujerar masu larurar kafa ba ce ba, wheelchair ce, tsada ce da ita. wannan skafar ɗin da ake gini sai a bar shi ba a cire ba shine zai ballo ya duro ma a gadon baya ko ya duro ma ɗan makocinka ko ya duro ma matar makocinka. wannan turken falwayar da ƙasan shi da ke rarakewa da ba za ka iya sayan rabin kwanan siminti ba da rabin yashi ka cike shine zai ballo ya duro nan. motoci da muke tukin ganganci interstate tayar ka ba ta da kyau kai overspeeding ka sa kaya da yawa ita ce za ta wulkita ka zo nan wurin. na ga wani lokaci da gwamnatin Jigawa so da yawa ban fai kama suna ba amma in dalili yayi mukan yi haka. mai girma Sula Lamido sanda yana gwamnan Jigawa sai ya sa doka ba za a ɗau mutum 4 a baya ba za a ɗau mutum 2 a gaba ba a jihar shi. to a wannan shekarar da ya sa wannan dokar sai gashi asibitin kashi sun ce mutanen da ake kawa daga Jigawa da matsalar laka sun ragu da kusan kashi 37. amma jihohin Kano, Katsina da Kebbi da Sokoto da Zamfara abin ta'azzara yake. to kaga komai yana da historical measures, akwai matakin da idan ka ɗaukan mai insha Allah za ka maganta. kaga wannan sikafar da an gama aiki in aka babballe to ba zai duro ma wani ba. wannan turken falwaya in aka zuba mai yashi ba zai zuba ƙasa ba. wannan tukin ganganci in aka daina shi za a samu sauki. wannan zaman gefen a daidaita sahu in an daina shi za a samu sauki. mata masu juna biyu da ba sa zuwa awo in suka rika zuwa awo za a samu sauki. yara da ake haihuwa naturally da shi bincike ya nuna wannan abin da mata suke saƙa ma gabansu don su ƙara ma kansu ni'ima saboda mazajensu daga nan ne ake ɗaukar wani infection yana tafiya can cikin ƙasan placenta ɗin. saboda haka yaron lokacin da ake halitta shi sai wata bacteria ta je ta makale sai a haihu shi da haka. to daga ɓangaren mu wa'annan abubuwan kulawar 'yan ƙanana da muke rainawa in Allah ya yarda in aka kula da su za a samu kan. daga jihar Kano da Lagos da ƙasa baki ɗaya abin ya zama doka. to kuma abu ya zama doka in ka karya doka hukunci ya hau kanka. to abin da muke kira da gwamnati shine wannan abin fa haƙƙi ne ba wai taimako ba ne, haƙƙi ne. duk wanda yake kan wata kujera idan bai ba mutanen nan abin da doka ta ce ya ba su ba a duniyance ya karya doka. a lahirancin an je sai an tsaye da shi ina haƙƙin da aka bada ka ba su ka hana su. na biyu kuma shine mu mun san akwai FOI 2015 doka da aka yi Freedom of Information Act wanda idan aka ce abu kaza doka ne baka yi ba sai aka rubuto takarda ana neman bayani akan haka. idan baka bada ba za a ƙara reminder, idan baka bada ba sai a tafi kotu sai a ce kotu ta rufe account ɗin ma'aikatan na ko ta shi wannan jagoran saboda
bai ba da bayani akan kaza da kaza ba. Na farko za ka biya 50,000 takarda farko, za ka biya ta 50 takarda ta biyu, za ka biya caji na wajen 250,000. To akwai collaborative effort da muke ta neman za mu tabbatar da shi da su kungiyar lauyoyi ta ƙasa baki ɗaya da kuma wasu NGO na ƙasashen turai su Gambiza. Tunda abin an sa shugaban ƙasa ya sa hannu, gwamna ma ya sa hannu, ya zama doka ko to su ku taho mu zauna duk inda muka san inda haƙoƙin suke, idan baka bada ba to Legal Aid Council ku duba mana cewa ya za mu rubuta takardar, sannan su kuma NGOs ku taya mu ya za a yi fafuta kai, ya tafi kotun fa. Saboda haka ana kira a gwamnatance tunda abin nan fa ya zama doka, Allah ba maula ake ba, na kira da gwamnati da ma'aikatan gwamnati ya to su duba fa duk wani wanda aka kawo ma haƙƙin mutane masu buƙata ta musamman yi maza ya aje wannan haƙƙin gaban shi. Kenan kaga wani abin mai muhimmanci kenan, alaƙa tsakanin mai lafiya da mara lafiya, tsakanin lafiyayye da mai buƙata ta musamman. Musulmai ne mu duka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Duk lokacin da ka shiga al'amarin mutane Allah zai shiga naka. Mutanen nan ba sayan abin nan suka yi ba, ka samu kanka ne a ciki. To yanzu kai ba abin daɗi ba ne a ranka ko abin alfahari ne ka ga mai matsala ido baya gani ka riƙe hannun shi ka tsallaka shi daga titi, ko kuma kai ba abin ka ji cewa ka yi ma Allah wani abu ba ne ka ga mai matsalar kafa yana ƙoƙarin tsallaka titi ka tsaya ka dakatar da abin da kake ka tsallakar da shi daga titi, ko kuma ka ga yana ƙoƙarin ya tafi makaranta ya zo wurinka da takardun shi ya cancanci a ɗaukai admission ka ba shi admission ya wuce, ko kuma ka ga yana sana'a ka zo ka saya a wurin shi, ko kuma ka gani kai ka iya sana'a har ma kana da masana'antar ka ɗauko 2, 3, 4 ka koya musu. In ka koya musu kana da abokinka da ke da miliyan 50, miliyan 100, biliyan 1 ka ce mai da Allah na koya ma wasu masu bukata ta musamman kaza, da Allah dan yi kokari ka sama musu kaza da kaza. Ko ka ganta tana ta iya da ka sayo dan keken ɗinki ka bata, ko abin murza taliya, ko abin yanzu ran da ka ga mai bukata ta musamman mamakin ya zai yi bara gidanka sai ka gan shi da mota ya yi fakin, da Allah ba ka ji daɗi ba a ce sanadiyar ka ne wannan. To babban abin da ke damuna shine wai wani irin mindset ne da mu, mindset a ce wai ɗan uwana na jini, ɗan uwana na musulunci, ɗan uwana na zamantakewa, ɗan uwana na mu'amala, ƙwaƙwalwa ta ba ta gaya min ya zan in cire shi daga wannan damuwar. Muna kira ga kamfanoni da masana'antu da masu hannu da shuni da masu zuciya, wani abin ba kuɗi yake bukata ba, wani abin ba kaza, a'a kamar ni lokacin da ina da matsala, lokacin da ina karatu, babban abin da za ka fi ban sha'awa da shi shine ka zo mi group discussion. Wannan abin duk abokanai na da muke group discussion da har yau ban rabu da ko ɗaya ba, daɗi nake ji inga kana so mai mu'amala da kai. To wannan mu'amala jama'a mu canza, ya kamata mu samu kyakkyawar alaƙa da wa'annan bayan Allah. Lallai wannan zai taimaka sosai wajen ceto rayuwarsu daga wannan. Babban yaro na sunan shi Ismail Sha'aibu, mai bi mashi sunan shi Aliyu Sha'aibu, ta ukun sunan ta Fadima Sha'aibu. Shi Ismail na sa mai sunan babban yayana ne da muke uwa ɗaya uba ɗaya. Shi Aliyu na sa mai sunan mahaifin mai ɗaki na. Ita kuma Fadima sai muka haɗu, mai ɗaki na sunan mahaifiyata Fadima, ne ma sunan mahaifiyata Fadima, to sai muka haɗu. Ta Fadima ita ce mama uwa kowa, ko yau ɗin nan sai da aka tambaye ta haja me za a dafa.
abinda ta zaɓa shi shi za a yi. Wa'annan su ne yara na kwara uku. Ita kadai ce hajiya kin ci gidan ba, ita kadai ce ba ƙari. Na aure ai. Da alhamdulillah. Abin da nake ganin ba mu tattauna a kan shi ba shine a dunkule mutane su fahimci cewa a shekarun baya, shekara 10 da ta wuce, 10 ma dai haka, babu matsalar laka sosai. To amma yanzu a wata 10 kawai an samu mutum 4,670 da wani abu. Amma su saboda sai ka biya 150 kuɗin hotuna guda 3, sai ka biya miliyan 1,400,000 da 600,000 da 200,000 sannan a yi maka aiki. Sannan in an yi aikin ba kawai garanti ba ne za ka tashi ka ci gaba da tafiya. A'a, an yi aikin ne don a shawo kan manya-manyan matsaloli, sai a ci gaba da tura ka. Ba za ka riƙe fitsari ba, ba za ka riƙe bayan gida ba, wani ma sai ka ba shi komai, sannan bayan ka zai riƙa daɗewa. To a dunkule abin da ban fito da shi ba shine jama'a mu yi ƙoƙari mu kare kanmu daga faɗawa ga wannan mummunan tashin hankalin. Wallahi ba daɗi, ba daɗi, ba daɗi rayuwar. Sannan na biyu, waɗanda suka samu kansu a cikin wannan halin, ofishin ƙungiyar masu larurar laka yana cikin asibitin Malam Aminu Kano, Pathology Department kusa da Matuware. Insha Allah in ka zo za mu baka fom, ka cike fom, komai kyauta ne. Na biyu kuma shine muna yin shirye-shiryen mu a kafafen yada labarai na wayar da kai da makamantansu. Na ƙarshe shine muna burin yadda za a yi a kafa cibiyar masu fama da larurar laka. Babban ƙalubalen da ba zan taɓa manta da shi ba shine ranar da na tsintsa kaina cikin wannan halin. Domin daga lokacin da muka yi haɗarin ban san inda nake ba, har sai kusan kwana 3 realize an zo an samun abubuwa a tattare da ni. Daga mahaifiyata kusa da ni, na ce hajiya menene? Ta ce ya haƙuri, ta ce alhamdulillah ya haƙuri. Wannan shine babban abin da ba na manta da shi. Babban nasara kuma da kullum da na kalle ta nake jin daɗi shine da baibaye ni ta yi. Shi yasa ko bacci na tashi tana kusa da ni. Shine kawai sai in gani a tunanina zan iya. Ina da sana'a, ina da karatuttuka, ina da iyali, ina da komai. To wannan abin da ya zagaye ni, sannan kuma yan uwana sun yi ta maza a kaina. Kullum su ne min nasiha, kuma Allah ya zauna man da tunanin abu. Shine babban abin da nake ganin alhamdulillah a kai shi.